daɗa maka baiwa rabbi ya kare ka bashir na ɗan dago. Ya daɗa maka baiwa rabbi ya kare ka bashir na ɗan dago. Ya mai komai da fama na karda ka bar mu kasa. Dukan wani kaidi in ya zo ka bar mu kwasa. So da dukkan sharrin makiya ka bar su kusa. Ka bar mu da Fatima yar manzo a bar kaunar mu a ko'ina. Ya daɗa maka baiwa rabbi ya kare ka bashir na ɗan dago. Salatai mai girma Allah ƙara ga nabi. Mai kyan hali da kamala ya gadon sa'ali. Ai an tare duka alkhairi a gare ka na ji. Ni dai kaina ya zo a ƙasa a karan baban da ɗan dago. Kawar maya ɗan dangi baban ruma akwai ka. Ruwan sharifai zan waƙe kowa ya san ka. Wajen waƙe Fatima ‘yar gata an tsara maka. Dukan wani mai san Fatima ya gane bashir na ɗan dago. Ya daɗa maka baiwa rabbi ya kare ka bashir na ɗan dago. Baiwar da ilahu yake baka manya sun tsanka. Har ma yara sun gaggane ga faru gunaka. Dukan yanayi in ya juya mahadi sunanka. An buga da kai karfan jirgi mai gara ta yo balle zago. Ka shige duk inda suke fazato baban su Usama. Hakuri mun gane aikinka har ma da salama. Zuma mai zaki ya rubinka wane na kunama. A barka a huta a ja da kai a kwana tsaye mai ɗan dago. Ya daɗa maka baiwa rabbi ya kare ka bashir na ɗan dago. Baban bashariya barista Allah ƙara mukami. Dan gatan Fatimatu Zahra da Aliyu Imani. Na san da Husaini jinin Shirafa sama gauta rani. Jinin Malam Ibrahimu na Tsogona Alhaji ɗan dago. Murza goma uwar biyar baba ga kari. Shagwagwar maya guga karfe sarkin ahababu. Garkuwar talakawa yau waka sama na kababu. Mutafannini a fagen waka dakta ne Alhaji ɗan dago. Ya daɗa maka baiwa rabbi ya kare ka bashir na ɗan dago. Baiwar da ilahu ya yi maka baba dole ka gode. Jefa riga ka jefa alkyabba hau kujera ka harbi. ‘Ya'yan ka 17 din mawaka ne ba wanda ya bauɗe. Babu wanda ya san wannan baiwa ka haskaka sunan ɗan dago. Ka san jiya ka san yau goban ma da kai za ta musa. Ba ka mutuwa a fage na yabo ka riga ka kinsa. Ko ka mutu ‘ya'yayenka su ne ko ina sa kusa. Baban da baban faɗin mutu sajida ga zara na ɗan dago. Ya daɗa maka baiwa rabbi ya kare ka bashir na ɗan dago. Kai kadai kake magana a nizu ta buko wani zaure. Bai tuganka yana zaga ko ina mahadi ka turi. In ta damu hukuma su zafi har su bi ka su ɗaure. Kuma in ka fito a jiga haska bai jiganka na bayi su ɗan dago. Mai uwar sharifai waƙar nan ta samu kabuli. Ta sanya masoya alil baiti sun shiga hali. Ta sanya mawaka ta ko'ina suka kwance ku. Sai yayin waƙar faɗi matu akwai kamashinka na ɗan dago. Ya daɗa maka baiwa rabbi ya kare ka bashir na ɗan dago. Bakon maka bako na Madina a babu Usmanu. Ka je aikin hajji sau 2 ka ce so shaidani. Umara 3 ka ce ka dace na samu yaki. An karɓo da ai mun gode alhajin Allah na ɗan dago.
da fanni duk inda ka je sai ka same shi. Ya rera yabo ya yi fadakarwa a cikin waƙen shi. Mawaƙa in suka san baraka sukan nemo shi. Yan fim ma sun ce sun gode ka silwanta su na ɗan dago. Ya dana maka baiwa rabbi ya kare ka Bashir na ɗan dago. Tatin wata ƙungiya da babu kamar ta. Mawaƙan fim na siyasa sun tare a cikinta. Ko ina daga fannoni na jiha suna kwaɗayinta. Sun dauke Bashir na ɗan dago sun ci bagara kuma ba a zago. Alan waka ya so shi kwarai ya ja shi jikin shi. Sarki na ɗiyan gobirki nan ya ja shi jikin shi. Dauda na gauta rarara ya so lamarin shi. Aliji ta ga Adam zango sun yaba da Bashir na ɗan dago. Ya dana maka baiwa rabbi ya kare ka Bashir na ɗan dago. Wannan ne kaɗan daga tarihin uba a gari. Wanda ya haife mu ya tarbiya ya rarrashi. Shi ya haifaffe a gidan rafi gidan kakanmu. Ya'yaye ne 25 wasu ma na hanya za su shigo. Ni ne Mahamudu Bashir ɗan dago na tsara na rera. Allahu ina roƙo gunka ka ƙaran basira. Ka shirya dukan yayye kanne gare ni tabara. Sunan gidan Fatima mu ne ahalinta a ɗan dago. Ya dana maka baiwa rabbi ya kare ka Bashir na ɗan dago. Ya daɗa maka baiwa rabbi ya kare ka Bashir na ɗan dago. Ya dana